shi faɗan ɗarika ya yarda hatta wannan salatul fatin annabi ne ya taso ya zo ya ba mu shehu tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai shehu tijjani, kuma shi ne wannan maganan fa ya yarda wannan maganan gaskiya ne kuma yaƙini ne. Jama'a mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓan shari'a. To wai wadda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne, to ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane akwai zato a ciki ko ba zato, ga asalin zato a nan. Amma haka ne ko ba haka ba? Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1000 da wani abu, wai annabin ya taso ya zo ya samu shehu tijjani ya bashi salatul fati, kuma babu shaidu. To amma ya yarda wannan maganan gaskiya ce kuma yana bautan Allah da ita, to wadda ya yarda da wannan komi aka zo da shi ya kamata ya ce akwai zato, ga asalin zato ana. Jama'a mun fahimta? Idan hadisin annabi ya inganta ba ɗar a wajen annabi ne ya faɗe shi, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa. Abinda yake gurɓatacce daga cikin kyakkyawa. Jama'a mun fahimta? To kaga idan wani ma zai yi suka, ai ba wadda ya yarda da irin waɗannan akidun ne zai suka ba. Allah ya samu dace.